So da akwai wata waka ta da na yi na jin a baya. So lokacin da wani malami yake bayani kawai idan na faɗa sai ya tsaida ya ce kaga nan Allah ya ce kaza ya ce kaza ka gane sai ya ci gaba nan ma Allah ya ce har muka gama har aka gama wakar haka yake bayani. To wannan shine ni abin da na ke ganin dama idan da hali mu dinga yi. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Masu kallon mu yau dai mun cika muku alƙawarin ku, Allah ya bamu nasarar kawo muku mawaƙin da kuka daɗe kuna so ku gani a cikin shirin Arewa Talent Show. Ba tare da jan ku da surutu ba zan gabatar muku da Dr. Nura Inuwa. Dakta muna maka barka da zuwa shirin Arewa Talent Show. Barkanmu dai. A duk lokacin da muka yi postin na wato mutane da suke da kwakwalwa da kuma kokari da hazaka abin da ya shafi talent, masoyanka na yawan cewa lalle suna so a gayyato Nura Inuwa. Yau kuma Allah ya ba mu iko ga ka zo shirin Arewa Talent Show. Alhamdulillah. So da farko za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu. To assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Nura Inuwa a takaice. Malam Nura an daɗe ana wannan masana'anta ta Kannywood da kuma masana'anta ta waka, kuma an gajiya an ga yau. Alhamdulillah. Kusan zan iya cewa ko ni kaina tun da na taso nake saurara waƙoƙinka har zuwa yanzu. Alhamdulillah Allah ya bada nasarori da dama. Muna so mu san wane ne Nura Inuwa? To alhamdulillahi a takaice Nura Inuwa takaitaccen sunana shine Nura Musa Inuwa, wanda kuma a yanzu aka fi sani da Nura Inuwa. Kuma ni haifaffen garin Kano ne a unguwar Gwammaja. Na yi karatuna na firamare, na yi na secondary school, wanda daga nan na tsindima harkar waka kayan da na yi. Masha Allah. Masha Allah. Malam Nura ka yi zamani da mutane da dama kuma yana ɗaya daga cikin kirarin da ake ma ana cewa an buga an barka. Menene sirrin Nura Inuwa a waka a da kuma yanzu? To sirrin Nura Inuwa ba komai bane face yarda da Allah. Da abin da mai tambaya zai tambaye ni in dai ka ce sirri na, to zan faɗa maka kawai yarda da Allah. Shine a matakin da muke tabi har ya zuwa yanzu tun daga farko. Masha Allah. Na'am, alhamdulillah. Nura, akwai mutane da dama wanda irin salon waƙa da kake yi yana burge su. Wani zubin idan kai waka ta soyayya za ka ga tana tafiya da daidai da abin da yake faruwa a wannan yanayin. Sannan haka zalika in kai waka ta kama irin kusan yanzu ka ga al'umma musamman Hausawa butulci da rashin amana ya yi karanci. Akwai wasu waƙoƙi da kake yawan yi wanda suke da alaƙa da irin wannan abubuwan. Shin an taɓa ci maka amana ne ko kuma an butulce ka yasa kake yawan yin irin wannan waƙoƙin? So alhamdulillah, kamar yadda ka ɗauko maɗauka tun daga kan soyayya. Don kodayaushe ni ina bambanta kaina da mutane akan abin da ya shafi soyayya. Sannan ita kanta waka in zan yi ta ba ina ɗauka cewa ina yi wa kaina ba ne. Ina shiga ƙwaƙwalan mutane ne sai in tafi tunani irin naka, me a ƙwaƙwalwarka, me matsalarka, wani abu dai wanda yana iya zama matsalar kowa, to shi nake ɗauka sai in yi waƙa. Shi yasa so da yawa sai ga abubuwan in bai faru da wannan ba sai ka ji wannan ya ce kamar ni ka kalla kai kamar ni, wannan abin kamar na baka labari, wannan abin dan ni haka mata da maza. To
wannan tunanin dai shine ni a raina, kuma idan muka ɗauki soyayya, soyayya a wani hukunci na yi wa kaina a kanta. Ina ɗauka cewa kowa bai iya ta ba sai ni ne na iya. Haka nake ɗauka. A yadda kake ji? Ni a yadda nake ji kenan. Na ɗaukar kawai ba wanda ya iya soyayya, na fi kowa iyawa. So don haka idan na ɗauka cewa in kana jin zafinta, to ina jin sa fiye da yadda kake ji. Haka kuma in kana jin daɗinsa, na fi ka jin daɗinsa. Shi yasa in zan faɗa maka damuwarsa sai in ɗaga maka hankali. Sannan in zan faɗa maka daɗinsa sai in kwantar maka da hankali. Wannan hukuncin ne wa kaina akan soyayya. To amma a daidai nan gurin na san da ni da masu kallo da yawa za mu iya cewa ko dai Nura ya taɓa shiga soyayya ne wanda aka aka tafi da imaninsa, ya sha wahala ta sa ko da yaushe yake bambanta tunaninsa da na mutane. So ni dai abin da ya fi birge na a rayuwata soyayya ne. So da haka idan abu zai ɗagan hankali, tausayi ya kama ni. Wannan shi yasa ma kusan ko a baya idan za a yi waka in ta tausayi ce, idan ka zo kana ce ga abin da ya faru kafin ka kauce, na yi hasashen abin, na ma samu abin da zan yi. Sannan idan ta soyayya ne da mutum ya zo zai ce kawai soyayya, gani yake kawai ai dama abin ma da na fi iyawa kenan. So ba hakan yana nufin na sawa raina ne, ba yana nufin lallai na yi irin soyayya makamanciyar haka ba, na dai sawa kaina haka gaskiya. Akwai wata waka da kai super masoyi, hatta yau da za mu yi shirin nan na saurari wakar nan sosai. Kalaman da suke cikin wakar, ka faɗi wasu siffofi da mutum ba wai iya soyayya ka duba ba, kana ba da kamar irin siffa ta mutumin da za ka gane a takaice shi ne masoyi na hakika, wanda zai iya kawo maka agaji a wasu bangarori da dama. Menene sirrin wannan wakar? Hajji Salma Collection, gidan ado da fita kunya a fannin sutura. Sutura na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jan hankalin mutane matuƙar kin yi sa'ar samun sutura irin ta fita kunya, kamar irin su Shuwarix Lex da irin su Jewel Lace, takalma da jakankuna irin na kece raini, irin waɗanda katafaren shagon Hajji Salma Collection ke samarwa abokanan hulɗarsu a ko'ina a faɗin duniya. Daure ki ziyarci guda daga cikin shagunan Hajji Salma Collection da ke lamba 3 Ijaya Street da ke jihar Legas, ko kuma shago mai lamba 24 da ke kasuwar Kantin Kwari gidan Gwalandi kusa da Alin Dubai da ke kan titin IBB, domin tabbatar da irin kyawun da Allah ya yi miki ta hanyar yin kwalliya da irin kayan da muke shigowa da su, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 14 9369, ko kuma 080 73 71 2491, ko kuma 091 31 99 9919 domin zantawa da jami'anmu tare da tura muku sahihan hotunan kayan da muke da su, kuma da zarar kun biya kuɗinku za ku ga kayanku a ko'ina kuke a faɗin duniya. Wannan wata dama ce da zaka ko kuma zaki iya tallata kayanki ta cikin shirin Arewa Talent Show, wanda kamfanin Tibilas Media Concept mai tarin mabiya a kafar sada zumunta ya ɗauki nauyin kawo muku. To ita wannan waka akwai kanwarta, ko in ce akwai yarta. Yarta ita ce wanda bai so. Tunanina kullum a harkar waka shine in yi abin da ban yi ba a karan kaina, sannan ɗauko wani abu wanda ya bi jiki, ya zama rayuwarmu ne, dole sai da shi. Da haka idan babu shi ya za mu kasance. Da haka sai na ɗauki wanda bai so, sai na kalli, sai ya bani tausayi kawai a takaice. Idan dai baka so to ya kake, ya rayuwarka take, kuma ya za kasance. Sai na yi wanda bai so.
so da wanda bai so sai na zo kuma tunanina to shi masoyin nan ya yake waye masoyinka ya za a waye wanda ya dace me zai maka ka gane shi ne masoyinka so sai na ce siffar masoyi dan in bayyana wa shi wanda zai yi soyayyar ko wanda zai so saboda soyayyar ba wai iya ta saurayi da budurwa ne soyayya ba kawai akwai mu'amala aboki da yaro da mai gidansa yawa aboki da aboki kawa da kawa so da haka sai na ce to sifar masoyi sai na ɗauki wannan salon dan kullum ina so ina fayyacewa mutane saboda ba wai ina son ka ina ƙaunar ka ne soyayya ba kullum na ƙoƙari ni in wayar da mutane shi kansa so ɗin ya yake shi yasa kullum nutsa nake ni kawai yadda so yake in buɗe shi to wannan shine dai hikima ce tawa tunda dai tunani ne kullum faɗaɗa shi ake yasa na ɗauko siffar masoyi. Masu kallon mu za mu tafi wutar rabin lokaci domin mu ba bakon mu ruwa amma da mun dawo tambayar da za mu ɗora da ita shine dakta ya ɗauko mana zance akan menene maso to ku dakace mu zai fayyace muku menene su. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Arewa talent, Arewa talent, Arewa talent show. Arewa talent, Arewa talent. Masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Dakta ka ɗauko ta magana akan so. A fahimtar ka menene so? To a fahimta ta so komai ne ga duk wani komai ne so ga dukkan abin da yake numfashi. Wani abu ne wanda ni na ɗauka na gano ba abin da zai yiwu babu shi idan ka rasa shi to rayuwarka ma gaba ɗaya ba za ta juyu ba a guri na ni. So da ni tunanina akan so kamar yadda na faɗa ya bambanta yadda nake jinsa ba ma haka nake faɗarsa ba saboda ina ɗauka cewa idan na takura kaina sai na faɗe shi a yadda nake ji za a iya a haukata ni ma a ce wannan yana da hankali kuwa. Amma ni a irin waƙata wani abin sai ka gana ma halatta shi kamar a ce a ƙona mutum ni a waƙata ina faɗar wanda ya ci amana a ƙona shi ka fahimta to kaga ai ba daidai ba ne amma a bisa girma da yadda na ɗauki so sai nake ganin in za a yi wa wanda ya ci amana irin wannan hukuncin ya yi daidai da shi sa'an nan kuma zai jawo raguwar cin amanar domin gaba ɗaya ita so ba abu ne da ya kamata a ci amana ba ma akan shi. So ni a guri na so komai ne. Ko mace ko namiji ko babba ko yaro ko kuma wanda ya taba gamuwa da kamar irin cin amana ta mu'amala gaskiyar magana na san suna jin babu daɗi a cikin zuciyarsu domin yadda ce take sawa mutum ya baka dama ka zama kamar fatina ɗin shi a bangaren soyayya kuma kaga kama akwai sirrika da ake sharing mostly za ka ga yanzu abin da ma ya fi ciwo mutane rai shine za ka ga mutum za su daɗe suna ma'amala musamman yanzu da za ka ga ana ɗauko voice note ko chatting na masoya wanda a lokacin da suke yi ƙarfin soyayya ne yasa da yadda suke sharing sosai wanda yake son kaɗin gane shi ka tabbatar yana son ka shine tashin hankali yanzu a rayuwarmu haka idan aka samu akasi kaga abubuwa yana fitowa sai hankalinka ya daga kanka ya buga ya tsawa komai shi yasa ma nace akwai wakar nace komai mai yin so yayi kar ku kira shi zautacce sanan nace so in ya kai so ba abin da ba zai iya sawa ba ni a rayuwata zan yi wa masoyi uzuri ta kowace irin fuska masoyin wanda ya ci amana ko kuma wanda ya dauki wanda yake so ka fahimta wanda yake so saboda ai shi wanda ya ci amana da ya ci kawai zaka jingine shi ya tashi ko da ke ka ce a waka ma kona shi kawai yawa saboda wanda ya ci amana ka jingine shi amma wanda yake so din
idan aka ci amanarsa ai yana yin so ne a makance bai san ya abin yake ba, kawai sai ya ci karo da cin amana. To komai zai iya faruwa, kansa zai buga, kansa zai tsawa, zuciyarsa za ta ɗauki abubuwa wanda ba lallai ma ta iya riƙewa ba. Da maƙiyina nake rayuwa ban sani ba. So da in abin ya bayyana sai ya gano cewa to ina soyayyar. So da duk wanda yake son kama ba zai zauna da shirin cewa bara abu ya faru in fito da wannan abin wanda bakka tsammanin cewa zai faru. Ni wanda yake son ka ba zai zauna da shirin wannan abin ba. So abu ne wanda yake ɓoyayyen abu ne sai dai Allah. Gaskiya ne. Alhamdulillah muna godiya dakta da yadda aka fayyace mana wasu al'amura da suka shafi so. Sai kuma akwai wata tambaya da nake so ne maka. Tambayoyi ne guda 3 wanda suna da matukar muhimmanci sosai. Tambaya ta farko shine ya relationship ɗinka yake da mawaƙan yanzu musamman masu tasowa? Relationship ɗina da mawaƙan yanzu alaƙa ce mai kyau. Ko mu haɗu ko ba mu haɗu ba, kasancewar mafi akasarinsu ni madubinsu ne. Da haka idan ma baka ganni ba watakila za ka ɗauki waƙa ta ka saurara. Idan za ka samu matsala ka tafi gun likita ya baka magani, haka wanda yake da damuwa yake ɗaukar waƙa ta ya ji ta masa maganin wannan damuwar. So daidai gwargwado gudunmawar da waƙoƙina suke badawa a cikin al'ummarmu gaskiya sai dai a gode wa Ubangiji. Wanda yake so ya zama kamar kai, wani irin ƙalubale kake ganin zai iya fuskanta kafin ya zama kamar Nura Inuwa? To ƙalubale kam da zai iya fuskanta wani abu ne wanda yake ɓoyayye. Ko kuma in ce idan zan bayyana masa zan ce na farko dai zai haɗu da kyara da tsangwama. Yawa kuma ba kowa ne zai zama a maƙiyinka ba, amma dai idan ka sa ranka cewa sai ka zama misali kamar ni, to ni shawarar da zan baka ka sa haƙuri a zuciyarka. Sannan kuma ka dogara da Allah. Wannan ita ce babbar hanyar da ni nake ɗora mutane a tsarin tafiya, musamman waɗanda suke sha'awata suke zuwa gurina suna neman haske akan irin hanyar da na bi. Zan faɗa maka ka riƙe Allah, sannan kuma ka yi haƙuri. Akwai challenges iri-iri wanda za ka fuskanta, wani ma ba za ka iya juriya ba, za ka iya cewa kama haƙura. Yani za ka iya kai tsaye ka ce ka haƙura. Amma idan ka jajirce ka daure ka kuma dogara Allah zai maka, so sai ya maka din, sai ma ka zo ka wuce ni ba ma ka tsaya a iyani ba. Gaskiya ne sosai. To masu kallon mu za mu ƙara tafiya hutun rabin lokaci domin mu ƙara ba bakon mu ruwa a dakace mu. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Dakta, akwai Professor Adamu Abubakar Gwarzo. A cikin tambayoyin da mutane suka turo sun ce duk a cikin mutanen da kake waka yana ɗaya daga cikin mutumin da ka fi ɓata lokaci wurin yi masa kirari da kuma yi masa irin kamar wani salo wanda ba su saba ji a waƙoƙinka ba. Shin yaya alaƙa take tsakaninka da Professor Adamu Abubakar Gwarzo? Alaƙa ta tsakanina da Professor Adamu Abubakar Gwarzo uba ne a gurina. Na'am. Wannan ita ce cikakkiyar alaƙar da akwai wani baiti da kai a cikin wata waƙa da kai masa. Kake cewa ya bani gida ya bani mota. Na hau.
na yi menene akan idan yan uba. Ya ban jari. Yawa ya bani jari, ya bani gida, ya bani jari. Ya bani gida, ya bani mota na hau ne tazara akan idan yan uba. Wannan baitin shin waka ce kawai ko kuma akwai wannan makamanceceniyar alaƙar? Akwai abin da ke da akwai ne na faɗa. Ai na san masu kallo za su so saboda da gwaninsa ni ma da Adamu ba abin da bai mini ba. Ya bani gida, ya bani mota na hau ne tazara akan idan yan uba. Ya ban jari, ya ce na daure na yi 'yar sana'ar da dai ba zan faɗi ba. Masha Allah. Ƙarshe dai na ce don haka ya zamo masoyi garan, ban san lokacin da zan ƙi shi ba. Alhamdulillah, ba mu san lokacin da za mu ƙi shi ba, za ka ce. Ba rana. Gaskiya ne, ai uba ne kuma magana ta gaskiya. Kamar yadda ka faɗa, wannan waƙar da kake magana ta siffar masoyi. Duk siffofin da ka faɗa na jin kai da soyayya wallahi sun tabbata a kansa. Saboda mutum ne lokacin da kake cikin damuwa yana iya ganewa a fuskarka ya kuma kawo maka agaji ba tare da ka sani ba. Kuma mutum ne da yake zaune da mutane tsakani da Allah kuma yake son me san shi. A zahirin gaskiya babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya. Kuma Allah ya ba mu iko mu ma yadda yake kula da mu, mu ma mu kula da shi, mu masa abin da zai ji daɗi a cikin zuciyarsa na cewa ya gane cewa mu ma masoyansa ne na hakika. Wannan abin da ya sa na tambaye ka yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka tambaya akan cewa yaya alaƙa take tsakanin Nura Inuwa da kuma Profesa Adamu Abubakar Gwarzo. Kuma alhamdulillah kun ji hatta wannan baitin da kuka kotun saboda akwai daidai gurin ne yake trending a TikTok. So saboda haka sai wani yake ta comment cewa wai a tambaya da gaske ne abin da ka faɗa ko kuma a kawai kamar yadda dai mawaka suka saba ne mutum ya yi kirari ko haka yake, shi yasa na tambaye ka. To alhamdulillah kun ji daga bakinsa ya ce shi ma ya ɗanɗana roman demokuraɗiyya daga hannun uba jagora Profesa Adamu Abubakar Gwarzo. Masha Allah. Malam Nura, akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta wanda na san har ka koma ga Allah ba za ka taɓa manta da shi ba. Za mu so mu ji menene ya faru da Nura a lokacin da aka watsa masa ruwan acid. To, a takaice kowane mutum da irin jarrabawar da Allah yake yi masa, sa'annan kuma ba ka rasa wani rauni a zuciyarka wanda yakan iya zama wani abu a rayuwarka ko a zuciyarka. So ni a irin tawa ɗabi'ar kamar yadda nake faɗa maka masoyi to ina ɗaukar masoyi da irin girma. Kawai in ka so ni sai in ga me zan maka ya zama na rama maka ko na saka maka, ko da ban iya yi maka yadda kake min ba, to amma dai ya zama ni ma in samu nutsuwa cewa na ji daɗin na yi maka wani abu. Dakta, mutane da dama suna tambaya ta yaya aka yi Nura Inuwa ya zama dakta. So na san za su so su ji ta yaya aka ka samu honorary doctor degree. Alhamdulillahi wannan wani abu ne wanda kusan sai dai in gode wa Allah. Kafin ma ya zo dama akwai irin yadda masoyana suke irin kira na da shi suna daban-daban daga wannan sai wannan. Sai Allah ya kawo ɗaya daga cikin wanda suke faɗaɗin na doctorate wanda aka yi honorary ina cikin yardar Ubangiji. Abu ne wanda Allah ya kawo babu zato babu tsammani. Kuma na yi farin ciki, na gode Allah. Sai dai dama ai abin da mutum yake yi da yawa yakan iya bashi wani abu wanda bai yi tunani ba. So irin aiki na da nake yi alhamdulillahi, idan ka ga yadda nake ilimantar da mutane a cikin waƙoƙina, sa'annan da yadda kansu ɗalibai yadda ake turo su suna yin course akan
waƙoƙina da kuma kansu profesoshi ba ni mantawa wani lokaci a biyu ke yadda aka taru aka yi muhawara akan yadda ma kasancewa ta da 'yan shekarun da nake amma irin abubuwan da nake fitowa daga tunanina daga kaina to wai idan na haka abinda kawai za su yi nazari fa akai kenan idan na fi haka ina zan juya akalata da waƙe-waƙe na da nake wanda lokacin irin su Profesa ɗan Gambo Allah ya ƙara masa lafiya ya tashi ya yi bayani da irin hikimomin da nake yi wajen sarrafa harshe da daɗa tsawon kalma idan ba za ta kai ba in jata ta kai da inda idan ta yi yawa rage sa'annan ya ce idan zai zauna yana kamar fassara ko waƙoƙina yana fashin baƙi in ya ɗau waƙa ɗaya lokacin wata waƙa ta samari ya ce in ya ɗauke ta sai a kwana yana bayani bai gama ba so idan ka ɗauki irin wannan alhamdulillahi su kaɗai sun isa su bani nasara wajen samun wannan karramawa. Masha Allah. Alhamdulillah. So alhamdulillah wanda suke tambaya akan dakta kun ji yadda aka yi Nura Inuwa ya zama dakta za ku ga yanzu ko da social media platform ɗin shi za ku ga me kun ku ga da official Nura Inuwa za ku ga yanzu akwai dakta a ciki saboda girma da nasara ta rayuwa Allah ne yake bayarwa kuma ba komai ne ji haka ba irin jajircewa da hana idansa bacci dare da rana wurin zakulo abubuwan da za su kawo wa al'umma nasara a nan gaba domin duk wanda yake ajiye ni na ɗauki kamar dukkanin wani abubuwa da mutane suke wanda za a ce kamar ana storing ɗin shi ne ko a library ko kuma irin ana storing ɗin shi ne ko a wani manhaja na social media kamar kana ajiye abin da nan da shekara 1000 akwai duniya shine ma babban abin da aka fi ni na fi bawa ƙarfi na'am ba bukata ta kawai in yi abin da so da akwai abin da idan kai zai shuɗi a manta da shi amma akwai abin da idan ka gina shi a turba to ko a rubuce ne sai an ɗauko shi gaskiya ne ba ma a tafi tunanin wai a waƙe da kiɗa ko wani a'a kana ba gashi nan kana malami ne yana cikin hudu ba sai ka ji ya ce kamar yadda wani mawaƙi ya ce kaza that means wannan abin da ka faɗa za ka ga shi bai da yi amfani da salon waƙa ba yawa ba zai amma gaba ɗaya kalmar saboda abu ne wanda idan kana dagewa kana yin abin da ya kamata wani abin sai ya ga yana cin karo da aya wani abin yana karo da hadisi saboda haka idan za a bada reference sai an ɗauko wannan abin in an ɗauko hadisi ko an ɗauko aya sai a ce kamar yadda mawaƙi kaza ya ce so abin ya haɗu kenan so da akwai wata waƙa ta da na yi na jin a baya so lokacin da wani malami yake bayani kawai idan na faɗa sai ya tsaida ya ce kaga nan Allah ya ce kaza ya ce kaza ka gane sai ya ci gaba nan ma Allah ya ce har muka gama har aka gama waƙar haka yake bayani to wannan shine ni abin da na ke ganin dama idan da hali mu dinga yi wannan shine kana ba da gudunmawa wanda za ta amfani jama'a kuma ka taimaki kanka saboda komai daren daɗewa wannan abin sai an ɗauko saboda idan na yi shi a yanzu zai yi daidai da wani ƙarnin me ya kawo wannan tafiyar da ake ta yi yadda aka gino abin ne har yanzu fa waƙoƙin shekara 10 su za ga ana ɗaukowa ana a misali da su ko ana mutum yana yin amfani wajen jifan idan wani ne ya masa wani abu sai ga ya ɗauko ta wani ya zalunce shi yawa wani ya zalunce shi yana so maybe ya ji wani baiti daidai da abin da aka mai saƙon daidai da shi sai ya ɗauko kawai ya yi magani ko raɗaɗi ne ko me ka fahimta musamman kana kallon status kamar ku ya haƙuri warin ba da wani labari idan
irin sababbin auren nan haka idan masu ta yi aure sabon aure za ga farko satin farko za ta sa hotonta ita da miji tana ɗan taɓa mai gemu ana habibi wane ne ana sa waka ana haɗa hannu aka in aka tafi irin wata 1 2 3 sai ka ga ta fara sa irin an je cin abinci ya ɗan kai ta restaurant ko me da an ɗan tafi wata 6 shekara 1 sai kuma ga ta fara sa wa'azazzakan malamai an fara sa namiji so kaga wannan definitely abin da ke faruwa da take faɗa ba mamaki ko an ɗan fara samun saɓani kaɗan so sai ka ga status ɗinta duk wani abu da ya danganci wannan yabon da take wa mijinta ta ajiye shi a gefe sai ta fara nemo irin short magana akan irin yadda ake nuna maza su ji tsoron Allah ko namiji ba dan goyo bane ko namiji ba kaza ba ku dai irin sabon auren da su suke yin ai sun sani ai so wannan magana ta gaskiya mutane na kallon me kake sakawa a social media kuma da yawa lokacin da tunda yanzu muna zamani ne na status TikTok waye da sauransu so mutane suna neman abin da ya danganci irin situation ɗin da suke ciki kuma gaskiya irin waƙoƙin da kuke suna taka rawar gani wurin kawo wannan solution ɗin da kuma dabaru na yadda za a magance wannan matsalar. Dakta, akwai mawaƙa da dama tun daga kan upcoming da kuma waɗanda kuka yi zamani da su da kuma wanda yanzu irin suka fara kuma su ma Allah ya ba su nasara. Na san a yadda kake kai ba za ka rasa wani wanda kake jin daɗin irin salon da yake ba da kuma irin yadda yake gudanar da waƙasa. Wannan shirin namu shiri ne da ake motivating ɗin wato kamar talent. Muna ba wa baiwa muhimmanci. Wane ne mawaƙin da a yanzu ko dai yanzu yake tasowa ko kuma ya daɗe yana yi kai ma kamar yadda kake burge wasu kai ma kana ganin yanayin yadda yake bin salon waƙarsa yana ƙoƙari kana ganin za ka iya jinjina mai ka bashi star guda 5? To na farko dai bari in yi abin nan kamar yadda ka faɗa babu wanda ba za ka iya rasa wanda za ka ce ba sa ƙoƙari ba kuma kamar yadda na faɗa maka ni kusan madubinsu ne ka fahimta ko wani bai faɗa maka ba kana bibiyarsa za ka ji wannan sai ka ce Nura ko kuma wannan irin maganganun Nura yake ko kuma wannan salon Nura yake ka fahimta so da haka kusan dukansu suna ƙoƙari kuma ina jinjina musu saboda duk abin da aka ce na tunani ne da kwakwalwa take aiki ta zaƙulo to koya mutum yayi za ka jinjina masa so amma kamar wannan akwai yaron da na zo da shi yanzu nan Faruk a cikin ina da yara wanda wasu an san su wasu ma ba a san su ba misali amma a masu misali kamantawa ba tun yanzu ba tun sama da shekara 10 shi wannan Faruk Inuwa ne yake ɗagan hankali kamar yadda nake ɗagawa mutane ka fahimta to shi ma yana ɗaga min hankali kamar idan ya yi waƙa irin ta soyayya ko yana maganganu sai in dinga jin tsigar jikina kamar yana sosa maka wani abu sai in dinga jin wani abu ka fahimta a jikina so ba na manta ko lokacin da muka tafi da wani abokina wallahi Rufa'i muka tafi Kaduna sidinsa muka sa yaran muna ji in ya ƙare mu dawo to har yanzu ni a zuciyata yana ɗagan hankali idan ya yi waƙa kamar ta soyayya ko kuma ya yi wasu maganganun magana ta Allah yana irin ɗaga min hankali irin like kana ji a ranka cewa kamar ga wani wanda ya gane wata matsala da shi ma irin yadda kake ji a ranka kuma ina jin cewa ga wani ma wanda ni a raina nake ganin cewa idan ɗaukaka dai ta Allah ce ka fahimta shi ke ɗaukakawa gaskiya ne amma idan aka ce na kauce in dai dan da magana ne ba murya irin ta ba misali ka fahimta idan da magana ne cewa
zai yi irin nawa na da yaƙinin zai irin yadda nake yi. To Malam Faruk, kalubale a gare ka. Sai makamantansu. Abin da ya sa na ce kalubale a gare shi, sai na fara gama da Faruk. Ka ci gaba da dagewa, kuma ka ci gaba da kokari, sannan ka ci gaba da addu'a, kuma ka ci gaba da biyayya. Ka ci gaba da kwantar da kai, in Allah da dakta zai ci gaba da dafa ma hannu yana maka addu'a, za ka yi nasara insha Allah. Sai makamantan su waɗanda su ma ƙoƙarinsu ka fahimta, idan aka ce ka yi bayani za ka yi ne akan wanda wani ko da ka zauna da shi, to idan ya zama kun ɗan yi abin nan, kun ɗan samu gap, ka fahimta, saboda yanzu jin waƙoƙin ni a karan kaina yana bani ma wani wahala ko tawace, ka fahimta, ko tawace. So amma waɗanda na san ƙoƙarinsu a kusa, misali yau wato zan iya faɗa, kaga irin su Isa Ayagi, yawa irin su akwai yara na su Annur, Hesab Nur, Shamsu Alale, Saniyo M Inuwa, because ni abin da yasa na faɗa maka, ni ko ban faɗa maka ba, ni madubinsu ne da yawansu, ba ma buƙatar ma in ce ga su. Daman na so ma tambaya akan shi Saniyo M Inuwa nan. Shin akwai wata alaƙa ne ko kuma soyayya ta sa yake bin salon ka har ka yadda ya alakanta sunansa da naka? Ƙanina ne wanda unguwa ɗaya, iyayena da iyayensa da an san juna, ka fahimta? Na'am. Yawa, wato ƙanina ne sosai, a matsayin ƙani yake a gurina. Masha Allah. Sosai. To muna godiya sosai. Waɗanda ba su ji sunansu ba wai ba ku kai bane ba, ko kuma a'a kuma ba ku kokari. Na ko kaɗan. Shi duk lokacin da aka ce ana interview ana ɗan ba da limitation ne na waɗanda ake so a yi magana a kansu, kuma daman dole a rayuwa yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake jarabawa. Za ga aji sai ka ku 100 ne, amma ana so a samu first position, second and third, sauran duka kuma za a ba ku position har zuwa na 100 nan, amma ba ta kuwa ake ba. Ni ai kusan ni wallahi a zuciyata kusan duka mawaƙan, because kai ba za ka san abin da na sani ba, kuma ba zan fito in ce akwai wanda idan ka zo kana ce masa, yanzu idan na zo ni a gurina, saboda akwai salo na yadda su kansu mawaƙan suke tafiya. Yanzu akwai wanda Nuran nan madubinsa ne, ka fahimta, amma tun da Nura yana nan kuma yana yi a samansa yake, ka fahimta. So da haka idan ka zo ka ce ya mawaƙi kaza ko waye role model ɗinka, da kansa sai ya kewaye, sai ya nemi na ƙasa, ka fahimta, sai ya ɗauko, tunda yanzu idan ka ce Nura, dama already Nura a samansa yake, kuma Nuran nan yake nema, gurin da Nura yake misali ne yake so ya je. So da haka idan ya ce Nura, sai ya ɗauka cewa ya ƙara ɗaga Nura ne, ka fahimta. To da haka sai ya ce bari ya dawo ya ɗauki waɗanda aka wuce, irin ba tuna su ne ba a yi ba, kamar dai ba ta su ake ba wannan lokacin. Yawa, sai ce bari ya ɗauko su ya ce ni ne, saboda da yawansu na gani, wani na zauna da shi, wani na san irin gudunmawar da na bashi, wani fan ɗina ne, ka fahimta, daga kwaikwayo jina ka zama. So da haka idan ka zo ka ce wanan nan, sai ya ga cewa ina cewa Nura na ƙara masa wani matsayi, dama ai a sama yake, yanzu na cewa Nura na kai shi wani abu nan. To don haka sai ka kewaye wannan, ni kaina zan kewaye saboda kada ma in kaskanta ka, ka fahimta. Ni ma bari in kewaye maka, in ɗauki layin da nake ganin is okay, amma kai a zuciyarka, shi yasa nake faɗa maka, shi ko su a zuciyarsu mafi yawanci to a haka muke. Wasu ni da su suke faɗa. Dakta, akwai mutane da dama wanda a social media akwai wani bidiyo da muka yi posting na wata waka da kai wa jami'an Maryam Abacha America University. So mun yi posting din bidiyon a page mu na Tubeless Media Concept. Akwai kamar da na gaya maka, mutane ne suka daɗe suna ta dagewa, saboda anan muke saka kamar highlight
ko kuma in ce trailer na wannan shirin bayan mun gama. So za mu dan dauki kamar comment na kamar mutum 5 tunda an samu mutum wajen 300 da wani abu wanda suka comment akan abubuwan da ya burge su akan wakar da kuma kai kanka. Za mu dauki comment din kamar mutum 5 sai mu magana akan su. Akwai wani Rufa'i Usman Muhammad daga shafinmu na Facebook na Tubeless Media Concept ya ce Dr. Nura Inuwa wallahi ina son waƙoƙinka, Allah Ubangiji ya ƙara basira, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa ka gama da iyayenka lafiya, ya kuma sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin duk wani mai sharri, amin ya Allah. Masoyinka na haƙiƙa Rufai Usman Muhammad daga jihar Sokoton Najeriya. So wannan dan Sokoto ne, sai kuma ya turo hoton love da wata 'yan wuta na sanin cewa irin ana burge su kenan. Sai kuma ga wani Mustapha Murtala Ismail Dausayi ya ce sai mai gida Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira duniyar mawaƙa sarkin sarakuna. Shi wannan kirari ya maka sosai. Sai kuma aka ƙara samun Umar Sani Yabal ya ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira Oga Nura, shi ma ya turo hoton love. Alhamdulillah. Yawa sai kuma Zi Musa ita kuma ta ce God bless you, masha Allah, muna godiya Nura Inuwa. Waƙar Maryam Abacha ta yi daman jami'a ce mai inganci. Alhamdulillah. So kaga ta ma san Maryam Abacha ita sosai. Dakta sai kuma akwai Awwal Aliyobawi Bayamari ya ce mawaƙi na gaske da gaskiya. Ya ce muna godiya Dakta. Shi ma ya ce yana godiya. Malam Awwal muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar kauna. Sai kuma ga Abba Sadiq Muhammad Kantagora, shi ma wannan dan mutanen Kantagora ne, ya ce sarki Dr. Nura Inuwa muna godiya sosai. So suna nan dai da yawa, an samu comment akalla wajen 300 da wani abu wanda suka yi magana akan wannan waka taka. Sai kuma gashi an samu wani a ciki, shi kuma duka abin da ya fi damunsa shine magana yake akan batun album. Shi yana magana ne akan batun album. Ya ce wai yaya suka da shiru. Mafi akasari dai tambayoyin da na fi karɓa ko nake amsa nake samun pressure daga masoyana. Yawanci na album ne. Da dai gwargwado ni ma zan musu uzuri, sun yi haƙuri duba da yadda almost yanzu muna tunkarar shekaru 3 kenan muke tunkara. Ba saki album ba. Ban yi album ba. So amma na yi musu albishir da cewa jinkirin zai zama alkhairi, kuma kamar yadda suka riƙe na a zuciyarsu bisa gamsuwar da suke yi da abin da nake kawo musu ya yi tasiri. Don shi ya kawo soyayyar ma da ta zauna a zuciyarsu, suke bi na ba dare ba rana sannan ba gajiyawa. To insha Allahu wannan abin dai da suka sani da suke samu daga gare ni yasa suka rike ni. To bisa wannan jinkirin da aka yi kuma shi ma insha Allahu tanadin da ake musu kenan, su ji sabbin abubuwa fiye da waɗanda suka jima a baya kuma suke expecting daga gare ni a yanzu. Da iyawar Ubangiji nan ba da daɗewa ba za su ji an saki musu. Itimin zai cikin shekarar nan za su ji album ɗinka mai zuwa insha Allah. So masu kallon mu kun gana kwakulo muku wani abu mai muhimmanci sosai. Daktan waka ya ce zai saki album ɗinsa a cikin shekarar 2024 insha Allah. Kuma ma ya ce ba da daɗewa ba. Zai iya zama gobe, zai iya zama nan da wata ɗaya, zai iya zama nan da sati 2. Ko da yaushe dai ku kasance a cikin shiri, kuma ku ci gaba da subscribing YouTube channel ɗinsa Nura Inuwa. Tana nan akan YouTube, a nan za ku ci gaba da daukan waƙoƙi da kuma album ɗinsa idan ya saki. Dakta, za mu rufe wannan shirin namu saboda yanayi na lokaci, amma kafin mu rufe ban sani ba ko akwai wani ko godiya ko kuma wani abu da kake da shi wanda za ka gaya wa masoyanka. Yau wato zan yi godiya gare ka da kuma ainihin wannan show da ka ɗauko na Arewa Talent Show, domin
bani dama da kai in gana da masoyana kuma in tura musu saƙonni na fatan alkhairi, sannan ma su ji lafiyata da halin da nake ciki. Masha Allah, dakta ai kana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. Na yi farin ciki, ina godiya Allah Ubangiji ya ɗaukaki wannan shiri mai albarka. To masu kallon mu laifin daɗi karewa. Dakta ban so dai hirar nan za ta kare ba saboda yadda muke karuwa da wasu abubuwa na ilimi. Da kuma hakikanin gaskiya da ka kara gogan mana da tunaninmu don ba iya masu kallon wani kaina na samu ilimi a wannan interview din da muka yi, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Allah ya inganta maka lafiya. Allah Ubangiji ya rika maka. Allah ya kauda duk wani makiyinka. Allah ya ci gaba da ƙara maka masoya a faɗin duniya baki ɗaya. Masu kallon mu a ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu kamar yadda dakta ya faɗa. Wato sarki Nura Inuwa, za mu ci gaba da kawo muku irin mawakan da kuke faɗa insha Allah, amma fa sai kun zama masu haƙuri saboda duba da shirin yana da faɗi. Wata rana za ku ga mawaka, wata rana za ku ga 'yan kasuwa, wata rana za ku ga masu sana'a ta harkar hannu, wato masu skills kenan. Za ku rika ganin mutane ne kala-kala dakta, ba don komai ba saboda mun ce Arewa Talent Show. So ka yana da kyau mu rika ba wa kowane fanni dama. Shine daidai gaskiya. Yawwa a rika ganin fuskokin mutane mabambanta. Sosai. Waɗanda suka daɗe suna comment akan Nura Inuwa yau dai na fita hakkin. Yau dai na fita hakkin ku. So a madadin Arewa Talent Show muna godiya da yadda aka amsa gayyatar mu. Sannan a madadin ni kaina mai gabatarwa wato Nasir Rabiu Tubles da kuma sauran masu kula da kyamara da dai sauransu da editing irin su Ahmad Suleiman Dini editor da su Yahaya da dai sauransu da su Musa Khan da dai sauransu, muna muku bankwana sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arewa Talent Show. Arewa Talent Show. Arewa Talent Show.